labari ne gare ni sai ku biyo ni ga na ta ɗan katsinawa da sarkin waka. Wata rana mun shirya gida mun ɗauka za mu gurin biki, mun ɗau jaka har kaya mota mun tafi, ni da Ali yana ta na goma muna tafi, mun saka kayan mu a mota butu mun rufe, mun ɗauki hanya ta mu zuwa Maiduguri. Mun ɗauki hanya ta mu kawai ba jinkiri, Makel yana tukin mota ina nazari, Hawwa'u Yusuf Jidda ta ce mini ɗan gari, me kake tunani ne don har mun bar gari. Salina ta ce don Allah share da shi, Khadijar sace ya tuna harkin gai murmushi, sana goma ya ce mun sakanta shi bai fushi, Makel ya ce alsama wai ta san da shi, Salina ta ce ta san shi sun shaƙuwa. Muna tafiya muna firar mu ba ƙorafi, muna tafiyar Khadija masoyiya Hansifiya, Khadija ‘yar bakori ku biyo ni zan sharrafi, birni na Gombe muka yi shiga babban kare, a nan dai muka yi mulki motel mun kai shiga, mun sauke zango nan wanka sai na shiga, abinci an kawo mun kaci sai mun kai tafiya, mun bar garin Gombe mun doshi Maiduguri, Salina ta ce ka kira amaryar kaji, nan take na ɗauki wayata sai na bincika, sai na kira ta ɗauka ga mu Maiduguri, ta hau godiya sarkin waka na alfahari, ‘yan wazir kai da na yi muku godiya. Mun kwana nan gari ya waye mun tafiya, mun je gundina an fara duk muna harrafiya, Ali ya yi musu aure martaba ɗan kafiya, ina hawan waƙar ban kwana zance ya tafi.